gode. Maker Productions. Lamba 1 da kalangu saura lamba 2 da kalangu, lamba 2 da kalangu saura lamba 3 da kalangu mata. Saura saura daidai ne. Wani yayi rawa balle kuma dan makadi ba zai taka ba, wani ya iya wani na koyo wani kunga bai fara ba. Ba dan da yan koyan magwanayen ma ba a samu ba, dan Hausa mai ganga bai waka ba sa an yaro ba. Kun san jiki da jini amma har yanzu ban huta ba, kullum ina nazari me zan yi na buge ne ka masoyan na. Malam kun gane hadari idan ya hado dan garuwa ba shi daukar talla, bai bani ba duka karan karmaki a siga da lagona. In dai akan mata ne na zama raƙumi da akala, da za na san matsalata dole na sake sauya shirina. Wannan kidan meku ne komai yayi masha Allah, da salon kidan na yi wakar mata sun ka amsa kira na hayya. Asiri mai duka ya banya ba zan gode ba, inda aka yi maka alkhairi malam ka dinga yabawa. Halin mutum jarin sa kun gaba mi abun kunya ba, waka ka dai na rike dai mun sutura ta bani kulawa. Mai ja da ikon Allah kun gashe ba zai nasara ba, kullum ina ta du'a'i ya Allah ka bani yawa. Dan Hausa mai ganga mai waka shi ake ta kiranna, a gidan biki kuma DJ dan Hausa ake ta kiranna. Ko me kace zan amsa tun da dukansu ne sananna, waka da DJ nake shi yasa aka kasa gane lagona. Kullum ina ta gaba mai mana shi ya san matsalar na, kuma shi yake maganin dukkan matsalar da ke damuna hayya. Nagode. Tambayi mai kiɗa da kalangu buga mini lamba 1 da kalangu. Lamba 1 din kenan saura lamba 2 da kalangu mata. Lamba 2 din kenan saura lamba 3 da kalangu mata. Lamba 3 din kenan saura lamba 4 da kalangu mata.